nan gani nan bari momi, nan gani nan bari momi, ku gaya musu nan gani nan bari momi, nan gani nan bari. Dakta Halimatu yar Suleiman a gaishe ki, Allahu ya ƙara jama na kwanaki, nan gani nan bari momi, da kukan duka mai sanya kware ki, nan gani nan bari, ko da baya son kikin amsa sunanki, nan gani nan bari. Gaba dai gaba kainuwa ga dashen Allah, ga mai azumi ibada da masalla, nan gani nan bari, ga mai sadaka da kyauta tubarkalla, nan gani nan bari. Momi momi a gaishe da ke dasta, kin gode wa mahassada dukkanin hada, nan gani nan bari, duk mai sanya haye katanga akwai lada, nan gani nan bari. Zanje yuke dalilin ki ne janda, nan gani nan bari. Nan gani nan bari momi, nan gani nan bari momi, ku gaya musu nan gani nan bari momi, nan gani nan bari. Dakta Halimatu yar Suleiman a gaishe ki, Allahu ya ƙara jama na kwanaki, nan gani nan bari momi, da kukan duka mai sanya kware ki, nan gani nan bari, ko da baya son kikin amsa sunanki, nan gani nan bari. Gaba dai gaba kainuwa ga dashen Allah, ga mai azumi ibada da masalla, nan gani nan bari, ga mai sadaka da kyauta tubarkalla, nan gani nan bari. Momi momi a gaishe da ke dasta, kin gode wa mahassada dukkanin hada, nan gani nan bari, duk mai sanya haye katanga akwai lada, nan gani nan bari. Zanje yuke dalilin ki ne janda,